sharuɗan karɓan aiki a addinin musulunci, saboda wani yana ta bautan Allah amma kuma Allah bai karɓawa bai ma sani ba. Ma hiya shurutu qabulil amal? Malam Muhammad Jamil Zainu cikin wannan littafi na Khudh aqidataka min alkitabi was sunnati menene sharuɗan karɓan aiki? Ita shurutu qabulil amali inda Allah thalasa. Sharuɗan karɓan aiki a wajen Allah guda uku ne. Na ɗaya al-imanu billahi wa tauhidu, wanda zai yi aikin zai bauta wa Allah ya tabbatar da cewa ya yi imani da Allah sannan kuma yana kaɗaita shi da bauta. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle waɗanda suka yi imani kuma suka aikata nagartattun ayyuka sun kasance masaukinsu aljannan firdausi. Wannan aya tana cikin suratul kafi 107. Da wannan za mu fahimci cewa a sai kenan duk wata aiki da mutum zai yi, abu na farko niyyansa ya gyara, ya tabbatar da cewa akwai tauhidi, bai yi wa Allah tarayya ba, bai yi shirka ba. Da kuma faɗin manzon Allah da yake cewa kul amantu billahi thumma istaqim, ka ce na yi imani da Allah sannan kuma ka tsayu akan hakan, kada ka ma Allah tarayya. Rawahu Muslim. Sai kuma sharaɗi na biyu wanda ake so mutum ya kiyaye bayan imani da kaɗaita Allah a bauta, al-ikhlas wa huwa al-amalu lillahi min ghairi riya. Mutum yayi ikhlasi shine yayi aiki saboda Allah ba tare da riya ba, wala sum'atin, ba tare da jiyarwa ba, dan a ganshi, dan a yabe shi, ba dan haka ba, yayi ne saboda Allah. Qala ta'ala, Allah madaukaki yana cewa illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din.